in saurari banza da Allah ka dakata malami fakka dan Allah ki wa ka wani irin matsiyaci ne haba dai ka kiyaye ni na gaya maka ka dena bi na hanyar makaranta kana bi na gida kana bi na anguwa kana bi na gaya maka babu ruwana da talaka ban da hadi da talaka Hababib tun daga can nake biyo ki fa kina shanyo kana a zuciyata na jike ci ina matsuwa kusa da ke kuma hakan ya tabbatar mun da cewa ke ci amma me yasa na zo gunta dakata ran Allah dakata ya ishe ni ni ban san harkar tsiya wallahi amma ya kamata a ce ki tsaya ki saurare ni in saurari banza da Allah ka dakata malami fakka dan Allah ki ce me ne wannan irin matsiyaci ne mara kwakwalwa mara tunani zuciya da me yayi zaune sanke a zuciya wajibi ne cikin jikina da ruhi ne na fada miki kin bijinin jikina kawai ki bar ni na rayu da ke mai san ganin murmushi na karyayye mun zance babu ke ba ni zama wajen da ba kitilasi na zallake ai imani